Jama'a masu bibiyan mu a tashar mu ta Hausa Coding TV, Assalamu alaikum. Kamar yadda muke gabatar muku da shirye-shirye akan na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta da wayoyin Android, a yau ma gashi Allah ya nufi mu da za mu kawo muku wani shiri na yadda za ka sanya ma takarda hannu a lokacin da takardar baka tare da ita. To, a yanzu abubuwa na faruwa irin inda za ka ga ɗalibai ko kuma masu aiki a ofis ko kuma masu cinikayya a shago, tafiya za ta kama su. Bayan sun tafi, in kai ma'aikaci ne, kila za a kawo wani form daga ma'aikatarku a ce ana buƙatar a cike shi. To amma kuma kai baka nan, kaga ana buƙatar signing naka. To signing nan kuma ba kowa ya iya na wani ba, sannan kuma kai kila baka son a riƙa ma form a signing, domin wasu sukan yi forging su yi ma wasu, ko kuma shago ne kana sai da kayayyaki baka nan, wani ya zo ya sayayya ya ce shi sai an ba shi receipt, kuma receipt din nan dole yana buƙatar sa hannunka, domin kila wata gwamnati ce zai kai ma wannan receipt. To kai kuma ba kowa iya signing naka ba, kuma ba ka so a forging, to ya za ka yi? To alhamdulillah yanzu technology ya kawo mana wannan. Insha Allah ku daure, sai dai shirin namu kila ya tsawo, ku daure ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, za mu nuna muku daki-daki yadda za ka yi wannan abu. Sai dai muna kira ga al'umma masu bibiyan mu da ku riƙa yi mana liking akan bidiyon da muka ɗora, domin hakan na ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ku yi mana subscribe idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ko kuma kana shigowa baka yi mana subscribe ba. Sannan ku riƙa zuwa daga ƙasa ga wurin comment nan, ku riƙa yi mana comment akan wasu matsaloli, ko dai akan bidiyon da muke yi, ko kuma na na'ura mai kwakwalwa kwamfuta, ko kuma wayoyin hand Android. Insha Allah za mu magance maku, ko kuma za mu bakin kokarin mu ga mun yi muku bidiyo na magance wannan matsalai da kuke fuskanta. To a yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. A yau za mu yi amfani da wani application da ake cema WPS Fill and Sign. Saboda haka yanzu za mu tafi kai tsaye cikin Play Store namu na wayoyinmu na hannu na Android. Za mu tafi kamar haka, za mu je mu nemi inda Play Store namu yake. Yawa, to yanzu ga Play Store namu nan, sai mu bude shi kamar haka. Idan muka bude shi kamar haka, to ni ina bude shi nan gun already ga application dina nan, WPS PDF Fill and Sign. Saboda haka ga wanda yake baya da shi, ni already ina da shi, shi yasa ma nan za ka ga daga nan gehen dama ga wani bullun rubutu na inda ya sa open, maimakon ya samun install ya samun open, wanda shi ya nuna cewa already ina da application din kuma ina amfani da shi. Ga wanda bai da shi kaga zai zo a nan wurin search, domin na san da yawa dai wasu sun sani. Saboda haka za su yi typing din sunan shi WPS Fill and Sign, sai su latsa search, insha Allah zai nuna musu, zai bayyana. Saboda haka ni yanzu ina da shi, saboda haka abinda za mu yi shine mu bude application din. Sai mu bude shi kamar haka. Yawa, to bayan application dinmu ya bude, sai dai akwai abin da nan ya kamata in faɗa muku. Kila shi wanda yake neman form din da za ka yi signing, kila America ne, ana nemo ma visa a embassy na America da ke Abuja. Saboda haka kai kuma kana nan gida Katsina, to ya za kai? Saboda haka shi wanda ke Abuja idan ya je an so form din, abin da ya kamata ya yi ma scanning, da scanner sai ya turo ma ta WhatsApp, ko kuma ya turo ma ta Gmail, ko kuma ya ɗauke shi da wayar shi sai ya turo ma. Saboda haka idan ya turo ma ta WhatsApp, kaga zai shigo a cikin WhatsApp naka. To idan ya shigo already yanzu yana cikin WhatsApp, saboda haka a ɗauka yanzu an turo ma a form din nan, yana nan haka yi download din shi, yana cikin wayarka cikin WhatsApp. To ni ba wani form bane aka turo man, ni na kirkiri form domin in nuna maku yadda abin da yake. Saboda haka na kirkire shi a cikin kwamfuta ta, na turo cikin wayata. Saboda haka ni yanzu zan nemo nawa cikin Bluetooth. Saboda haka yanzu bari in je inda zan nemo wannan file.
ga wani wuri nan daga ƙasa inda ke da bulun zagaye da wani farin haka abin rubutu, sai in danna shi. Idan na danna shi kamar haka zai bani option guda 4. Saboda haka ni already ina da, ba scanning ne ba za ni, saboda haka ina da shi yana nan cikin gallery. Hoto ne aka turo man, aka ɗauko da waya ko kuma aka yi man scanning aka turo man ta WhatsApp. Saboda haka he in je gallery. Idan na je gallery ina taɓa gallery gashi kamar haka, kyamara ta gaba ita za ta fara budewa. To he in zo daga nan sama ga inda ke da kyamara nan, sai akwai wani aro ga nan ƙasa, sai in danna shi tunda ai ba cikin kyamara bane, ba ni na ɗauke shi hoto bane. Yawa. To idan na zai man display din ga WhatsApp nan, ga Bluetooth, ga kyamara, ga screenshot. Saboda haka idan WhatsApp ne sai in danna WhatsApp, kaga turo man shi aka yi daga wani wuri, sai in ɗauko hoton. Amma ni da yake yanzu turo shi ne ta Bluetooth, ina zan buɗe Bluetooth ne, sai in danna Bluetooth kamar haka. Idan na danna Bluetooth zai man display din duk wasu hotuna ko wani abu da na turo ta Bluetooth daga kwamfuta ta ko kuma daga wayar wani. Saboda haka a yanzu ga pump din da na kirkira nan na ɗaya daga hannun hagu daga sama, sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi kamar haka, daga nan hannun dama daga sama wajen bulon rubutu an ce man confirm, sai in taɓa confirm. Idan na yi confirming za su ƙara ce min in ƙara confirming daga hannun dama daga sama, sai in ƙara confirming. To ina ƙara confirming zai ce min in sa mai suna. To in zan sa mai suna sai in zo in goge wannan, sai in sa mai wani suna zan sa mai. Bari in sa mai KT. To bari mu bar sunan haka kawai. To sai in yi confirming. Ga nan ina confirming. To alhamdulillah yanzu na yi confirming, na ba shi suna KT. Saboda haka ga form ɗina ya yi display kamar haka. Akwai name, akwai local government, akwai state, akwai date, akwai sign. To daga nan ciki wanda shi mutumin da ke Abuja ko yake America ko yake Ingila, abinda killa ba zai iya yi man ba daga nan ciki shine sign. Saboda haka shi yasa ma ya ɗauko hoton shi ya turo man dan in yi sign. Saboda haka yanzu sign kaɗai nan zani in tura mashi. Amma a nan gurin haddad kana iya sa ka rubuta sunan ka kai komi. To amma dai komi don a sauƙaƙa shi kana iya signature kawai ka tura mashi ya ida ma sauran. Saboda haka he mu zo nan daga ƙasa daga hannun hagu ga inda aka ce signatures, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi akwai option da za su hito mu kamar haka, ga sunan guda 4. Akwai na farko shine create signature. Saboda haka shi za mu taɓa domin sabuwar signature ce zami. Sai mu taɓa shi kamar haka. Yawa. To yanzu ya kai mu inda za mu yi signature ɗin mu, kana mu koma mu ɗora ta can inda signature take. To bari in yi creating ɗin signature ko ma wace iri ce, domin muna so mu koya ma al'umma ne. Bari in yi signature ta kamar haka. To a ɗauka cewa wannan haka nake signature ɗita. To na yi ta gata nan. Saboda haka he in zo daga nan hannun dama daga sama he in ce confirm. Yawa. To na yi confirming. Ga signature ɗina nan ta fito da wani bulun zagaye da wasu ɗigo-ɗigo guda 3. Na sama in na taɓa shi za ta ɓace gaba ɗaya. Na ƙasan daga hannun dama in na taɓa shi, na ja shi zan ƙara mata girma ko in rage. Na kuma hannun hagu daga ƙasa in na taɓa shi, blue ɗin zai ɓace ya bar signature kaɗai. In kuma na danne ta na jawo, zan motsa da ita duk inda nake so. Saboda haka bari in jawo ta inda nake santa. Sai in maido ta nan ƙasa, sai in taɓa wannan na ƙasan domin ƙara mata girma ko ragewa. Ka gani? Kamar haka. To a yanzu signature ta na yi ta, na daidaita ta yadda nake santa. Saboda haka abin da ya rage yanzu sai in taɓa wannan na hannun hagu ɗin domin wannan bulun ya kauce. Idan na taɓa shi kamar haka, to yanzu ya kauce. Ga signature ta nan ta hau daidai inda nake santa. To yanzu the next thing shine ina son in abin da ya rage man yanzu shine in yi saving din wannan
hoto domin sake tura mashi ya printin ya bada ya iya cike man sauran abubuwa a man submitin. Saboda haka sai mu zo daga nan sama hannun dama ga wani kibiya nan ta kalli sama, sai mu taba ta, sai mu taba shi kamar haka. So za su ce do you serve the current document, sai mu ce yes, sai mu ce okay. In muka danna okay zai ba mu option ga sunan kamar haka. Akwai nearby share, akwai Gmail, akwai Telegram, akwai WhatsApp, akwai Bluetooth, save to drive, message da sauransu. To yanzu option din da za mu yi amfani da sunan kila guda uku ne, ko dai ta Gmail ko Telegram ko ta WhatsApp. Ina ga duk zai hima mu sauki. Saboda haka bari mu amfani da WhatsApp, sai mu taba WhatsApp. To already yanzu file din mu an yi converting din shi to PDF. Saboda haka yanzu zai tafi, sai mu zaɓi mutumin da waye ya turo mu ɗauka cewa wannan na farko Idris Zabi shine ya turo mu wannan hoto domin in yi mai sign. Saboda haka sai in taba shi kamar haka, sai mu zo kamar yadda ake tura sakonni a WhatsApp, sai mu zo nan ƙasa wurin wannan arrow din da ya kalli dama, sai mu taba shi. Idan muka taba shi file din mu ga nan ya tafi, zai tafi. To amma kafin nan bari mu bude shi mu gani ya file ya signature mu take. Za mu bude shi kamar haka, za mu bude shi kamar haka mu ga ya ma signature ta yi. Saboda can to alhamdulillah kaga yadda form din mu ya kasance, ga signature na nan ta hau yadda nake santa. Yanzu in ya je zan tura mai kamar yadda na tura mai yanzu. Idan ya tafi zai je ya cike man suna da local government da state da date, sai ya bada man shi kenan signature ta yi. Ba wani na sa yi man ba, ban kuma tunanin cewa ai wani ya iya signature ta ko kuma zai yi forging din signature ta. To da fatan al'umma kun ji daɗin wannan shirye-shirye, sai dai muna kira ga masu zuwa tashar mu da ku daure ku rika yi mana subscribe, domin muna son mu samu mabiya domin kawo masu ku ƙayatattun shirye-shirye. Domin wannan shirye-shirye da muke yi a yanzu kamar irin gabatarwa ne, amma akwai shirye-shirye na musamman da wannan tasha za ta rika kawo muku. Idan za ku iya tunawa a bidiyon mu na gabatarwa mun yi muku magana irin su graphic design, su cyber security, programming, video editing, networking, duka dai da wasu abubuwan da ma ba sai na faɗe su a nan cikin a yanzu ba, sai dai in Allah ya sa muna tare za ku gani. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.